This is Nomis G. Hey, Coach, kuna ina na je secondary Chirano, ita muke ta Hozland da Rano, na gamo secondary na dawo Kano, na zarce jami'a cikin garin Kano, idan na samu ilimin da zan farfado, shi ya Nomis G ya gagara. Haba ko a tashin hankali nake, in na ji wakan shi zai ga hankali ne ya kwanta ban ji wani damuwa. A to kai kafin son shi ne? Ai duk naku wasa ne. Ai saboda shi tana kallon Arewa 24. Ai gaba ɗayan ku jin ku nake. Ko jiyan nan muna nan tare da Nomis G Ariel. Ba ku ga wani video din shi da aka shooting Arab Money ba? Ina labarin wakan yayi. Ina gurin muna nan tare da Nomis G. Shashe shu kawai. To yanzu Fima na yayi waya da shi yace wai ya same shi yanzu ya sauka airport zai same shi a gida. Shi Nomis G din ku zo mu shiga mu kira shi mana. and not to know the lokacin da muke area, muna ta waka suna ta mana dariya, da mun yi gayu